a jaruma ta kawo dan sarki, jaruma ta dan gwamna wata KB International, jaruma ta Adamsu Sele, jaruma ta Yamo Baba, jaruma ta Amos Burika, jaruma ta Auta MK, jaruma ta Shari'a Sadiq Sali, jaruma ta Salim Suman, jaruma ta Umar M Sharifi. Gama wannan waje mun hadu da ta ba da goron sallah, kuma mu ma da mu ansa, kuma mu ma za mu ba ta goron sallah. To a awon magana da nayi zan ba ta kakakin magana, ku gaisa da ita, ku gaisa da ita, kuma ita ma ta gaisa da ku. Saboda haka bari nan bata abun bayani ta muku barka da shan ruwa, barka da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangara. Da fatan na same ku lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Na zo karɓar koren sallah na. Da fatan ne zan samu sa'a bani. Muryanta na gabatarwa ne, mu kuma namu ta maula ce, dole ta fi ƙarfi. Mu ban ba mai kira an ji da ƙarfi ba, to ba za a fahimce mu ba. Amma ita tana da mataki biyu, ga mataki na zama sele, ga kuma mataki ta mace, ga kuma mataki zuwa na uku, komai ya ba da full option tapping glass. Saboda haka tunda ta gaisa da ku masoya maza da mata, kafin in ce komai, daga kan 'yan wasa na cikin wannan gida ban ɗauke musu komai ba, zuwa kan 'yan kallo, iyayen gida, abokanai, ƙawaye, zan saka waka da jarumi namiji guda ɗaya. Idan wakan nan ya fara yi zuwa